Ya mata abu. Ki daura min mazagi na. Idan muka yi aure ko in kullum na je ne fitsari in za ki zo ki man tsarki sai ki daura min mazagi ko? In ki min dariyar soyayya. Ba haka ake ba, haka za ki dariyar soyayya. Amma ka ce wata iyawa. Yamin abin nan da ake a fim. A bakin tawari. Wannan da kuɗi aka siye ta. Kamar da kuɗi aka siye ta. Yanda muka yi wannan abin nan. Kamar da kuɗi aka siye. Amma ya fi sake mata raza ba saboda ba wancan bane. Wancan jarinyar ne. Kawai yana miki maganganun soyayya. Wannan yanzu zamu yi. Kina son shi ne a Kana son ka amma ka ga yayanka ai ya ce yana so na. Shi ba na son shi. Shine ne aka kada a ji ihun mu. Kin gane ko kake ihu ne in ihu kin ga a cikin kin ga gidan ne na jama'a da yawa. To yanzu ya aka yi ni ko wallahi kallahi kin bage ni irin shigan nan take da kike irin ka yan Lagos din nan wallahi ka mu. Amma yanzu ka san kai kanin baban mu ne? A to ita sha'awa ina gwanta da wannan uba ma yake neman yashi ko wani abu balle ni kanin baban ku ne sai. Na zagi uwarka. Uwan mu daya ai in ka zagi uwata uwarka kai ma ka zaga. Oye? Shi ke nan? Na zagi ubanka. In ka zagi ubana ai uban mu ka zaga ai uban mu daya. To kawai sa full stop. Ba zai yiwu ba a ce kana ja min zagi cikin gidan nan ka san gidan nan gida ne na mutane da yawa amma fi sabilillah sai ka dinga shan giya haba da Allah ni gaskiya ni wallahi Kare ne ko saboda ya ga yawon kiwa ni ƙarya zan ci ubanka. a ƙarya kake yi na Oke dole sai na ga yamma gaskiya ni ne da nake ƙarya. ka je kana dukan matarka haba da Allah kana dukanta kana zaginta wannan wani irin abu ne haka dan Allah Uwarka ne buga. a'a Ko ya roka. akwai ruwana dole ina ga yamma gaskiya wallahi To ni kuma ka ga yawon ba zan ji ba ka ɗau mataki. dau mataki ko Yes.